alaikum. Wa alaikum salam. Menene wani sanda zuwa ko girki ba ku daura ba? Gaba ɗaya na zo a gajiye yunwa nake ji. Ha! Ina mai muna? Na dora baba ga yacin na aike ta siyan ice tun sabu ta dawo ba sai na dora a gawayi. Iya mun? Eh. Dan Allah ku yi kokari dan Allah dan annabi ku gama. Haba Allah ni tun da na rabu da uwa ku ni dai to na ne shiga wani yanayin samu ma ni dai tattara kun san da nan yi ku wallahi tallahi kai. Ya abokina wannan yarinyar ta shiga gidan nan gidansu ne kuwa? Wannan yarinyar gidansu ne wallahi. Wa alaikum salam. Yanzu ya sai yanzu kika dawo siyan ice nan tun safan aike ki siyan ice nan ki kawo a dora abincin nan gaya nan shine sai yanzu ke dawa da ranan nan. To yanzu tsakani da Allah fa na ji fa matan ba ta nan ko ni ban samu. Yanzu ma da kika dawo biki siyo icen ba kin san halin fadan baba kuma ni fadan shi ne yake damuna ba na son wannan fadan nashi. Za ki same shi ai yana nan yana jiran ki. To yanzu ina baba. Ki neme shi. Ya mata, ina jinka. Sai dai kashi. Babanta mugun masifaffe ne. To ni ina ruwana da masifan shi ni ko ina son ta tunda ce ma ina son ta ko ina son Abokina ta. ina guje maka ne so da yanda babanta yake da mugun aqida mugun masifaffe ne. Ni ba zan iya zuwa da kaina ba dai kai ka je abokina. To ni na yadda zan shiga in ma ya kama in shiga cikin gidan ne zan shiga cikin gidan. In ya ma kama ka shiga gidan To menene? mutumin da unguwan nan ma akuya ba ta iya shiga gidan. Ni ina son ta ce ina son ta kuma ni zan shiga duk masifan shi sai na shiga Bai da mutunci ubanta fa. ai duk masifan shi kai. To shikenan. Kai ni Allah ka ba da sa zan ce maka muje. Na gaya mata babanta mugun masifaffe ne. Ai tunda na ga ma ina son ta. Wani iyawa ne ke ce. Kai kullum mota ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam baba. Ana Wane ne? sallama. Ka ji fa ana sallama in ba neman dalili ba da ranan nan ni ina ta kaina ana rafka min sallama. Salamu alaikum. Ya mu ke sallama. Wani shege ne ma wai zai zo ma gidan nan ma yana man sallama a tsakiyar ranan nan. Ina ji ana sallama. Wane ne ke sallama ne tsakiyar ranan nan? Dan Allah. Ga wannan girkin yanzu ba ku gama ba. An kusa baba yanzu. Bari in ga waye ke sallama tsakiyar ranan nan. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya? Lafiya lau baba. Yawwa. Ina wani? Lafiya lau. Lafiya lau. Daga ina? Wallahi daga nan dake. Daga ina nan kana nuna man nan. Wa ka zo nema? Tanimu nake nema hawa. Tanimu? Kake nema a gidan nan? Zo ka nuna min Tanimu. Tanimu kake nema a gidan nan? Tanimu ga Tanimu? Sirajo bari tambaye Sirajo baba. Za ka nuna min Tanimu. Sai da na faɗa maka. Wai Tanimu kake nema. Ai ko ka. Kaza ma ba ta shiga ciki. Ina ma magana kana Sirajo. Sirajo. Wannan fama nake mata nake da su. Sirajo. Da ga mu ba ta shiga cikin gidan. Kai ka zo wai kai gashi nan zaka yi ka je kai kai. Ni ba in koma. Ina da abun fashewa. Kana da abun fashewa. Ya dade bai fashe ba. Ina da abun Duk fashewa. mata na fa a gidan nan. Baba barin ciro dan Allah barin dan ciro dan Allah baba. Kai. Barin dan ciro ka fasa mu baba. Allah sarki yaro. Allah ma albarka ba fa ita haka ba. Ka zo nema ma? Tani Allah ma ma albarka. Daga ina kace waye? wallahi daga Wa kake nema? wallahi Ai ba Salima ba in ma Tanima ne. Akwai a gidan nan. Kai Tanima. Kuso. Kai na kuje. Kuso. Ya hakuri ka ji yaro. Kwantar da hankalinka. Allah ya ma albarka. Baka da matsala. Ku zo mana ina ta jiran ku. Ku ina? Ha? Ina zuwa. Kwantar da hankalinka. Wai Tanimu. To ta yaya zai ga Tanimu a cikin gidan? Ta yaya? Ha ba dan Allah. Wace ce? Baba ka manta ni an samu rana. Ba rana ba. Na ga tantabara ci uban shi uban yan aure.
kikiriki ya kasa. Wani ne yaro matso daga nan. Wancan ne ta iya muke nan. Ita ce ta biyo ni dama. Ai ta fi kama da ni. Ba ganta ba tsawon wannan ai uwar ne. Iya mu sunanta. Ba ni da wani ɗan namiji da ka kira wannan sunan. Maza ke mu je. Abin nan. Maza ke mu je abin nan. Baba an gode baba. Ba komai. An gode baba. Arziki daga Allah kenan. Yau zan ɗiba dabke. Aya. Haba, haihuwa mai rana. Alhajin Allah, kaga kajin nan dama kin yaye su. Sun isa yake da kirki mana ki shiga tukunna. Da ta wajen abushe yake. Wallahi, dole ɗiba dabke. Amma na da 500. Ah, 200? Kaga yara masu dubu. Ya zo mika mata ne Allah ya ci da ni. Illahi. Bari in shiga nemo wukan da na yanka kajin nan. Wallahi. Ku danna subscribe domin samun sabon shirinmu akan kari.